inda ya kamata amsa kenan dan zira boka ya harka dan zira boka ya harka duwe ne wan mu wariwawa uzuri mu kanema akai ko ka ga zaganewa ita kanka ina nawa mi yasa ka kazarki na ako ayi mai fisai ai ko ayi mai fisai ani ra'ayin ka ina ta sai mu zuba mu gani sosai ni tuntunina ce sai malam zarzaki maula da sai ka mu kamin sai da sai ka mu kamin sai dun mai sharku ya bari ya fi je nazari kai mai zurfi kafin ka tafi ya fi ila ma ka fai kai fi ka gana masoyina ya Allah ka suturta mu lafin nan dokai afi mu amun gode da ka shirye mu kar da ka samu bace bayan ka shirye mu matahina الله كاريني دبل سوري دانا شيطاني دائما زيري دائماني انا سيادو كايواني كازاريني يوان روني ناني ويشي كاريفينا جارا جلا ما في جرما غافر كمشيني ما ابو سومي تسابا ما تارا دشي دساني اما inna jama'a akwai girma shi jin ganka isashe na Allah kar ka azabta mu a Allah kar da ka kama mu Allah kar ka musanya mu da wasu musu canja mu ai mun ga musu da laifin mu wanda muka yi a dare rana wanda mun ka hai kyankyan a samu da ke mu riƙe kamkam mu tsaya bisa daidaiƙen a sai mun ji mu daram ƙiƙa mu sai mun gamu a aljanna sai mun ji mu daram ƙiƙa mu sai mun gamu a aljanna dan zarkin a halin baiti dan zarkin a halin baiti a Allah bar mu akan titi ai hanyar ka mafi saiti daga nan murfi faiti alhamdulillah.